Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. To har kullum dai wannan tasha ta sharhin labarina ta saba kawo muku sharhi a cikin fina-finan Kannywood su irin su Gaurashi Labarina da ma Gidan Sarauta. Inda a yau ta kawo muku sharhi ne a cikin wannan fim mai suna Gaurashi. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Inda kuka ji cewa Samira wato matar Yaya Mudan ta yi mafarki tsakanin Ma'u da Yaya Mudan, wato Yaya Mudan ya auri Ma'u. Inda a ranar da ta yi mafarkin ne Yaya Mudan ya zo yana ce mata shi fa Ma'u zai aura. Har ma ya tura magabata domin su tambaya masa. Inda ta shiga ɗimuwa a cikin wannan dare. A cikin wannan daren ne ta yi mafarki da Ma'u da Mudan sun yi aure. Inda har a wannan mafarki ne yake nuna mata cewa bacin wannan auren nasu da kwana ɗaya, ta je ta ɗauko wuƙa ta ce ita wallahi sai ta kashe Ma'u. Inda Yaya Mudan ya fito yana cin nama ba don komai ba sai don bai nuna damuwa akan furgarsa na wannan wuƙar da ta ɗauko za ta caka wa Ma'u ba. Inda ta shiga ɗimuwa tana kururuwa tana ihu-ihu. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Bayan hakan ne Mudan ya fara dariya ya fito yana gaya mata maganganu kala-kala. Inda yake cewa in dai ba ta mai da wannan wuƙar ba sai ya kira babanta ya gaya masa ya sake ta. Daga nan kuma su ci gaba da zaman aurensu shi da Ma'u. To mai sauraro, sai Samira ta farka daga wannan bacci nata ta fara salallami. Inda ta zauna ta shimfiɗa dadduma har ta yi sallah raka'a biyu. Take roƙon Allah, Allah ya sa Yaya Mudan kai ya auri Ma'u. Ana wata ga wata. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta sharhin Labarina.